In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Amma alaikum salam. Bismillah. Na wuni. Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Ya aiki. Aiki da godiya. Ya gida. Lafiya lau. Malam wallahi Eh. na je masallaci ne ina sallah Eh. sai na manta karatuna. Karatun sallar ka manta ko kuma karatun me? Ina sallan ne. Eh. Ba an ce ana yin karatu ba. Ana yi. Shi ne akwai wata ayar da kwanaki ina tafiya da ji almajirai suna taɓa-taɓayya. Eh. Wani na ke cewa Eh. ita ce da zo a gida. Taɓa iya. Ai wallahi malam sunan ayar. Taɓa iya. A yanzu ma a taɓa ka zo na ga alama. Wallahi malam taɓa-taɓayya. Taɓa iya. Wallahi To yanzu kana ji ba? Wallahi malam Abin da za a yi shi ne. Wallahi malam To taɓa-taɓayya. shi kenan karka da abu. Taɓa-taɓayya. Taɓa iya. Na ga ka zo a taɓa ya ɗan da ya to buga. Wallahi malam taɓa-taɓayya. Yanzu kai daga ina kake? Malam Eh. daga masallacin nake. Sallah sau nawa ka taɓa yi kwata-kwata ba? Taɓa-taɓayya ne a sunan ayar. Taɓa. Wallahi malam taɓa-taɓayya. To shi kenan. Kaji ba taɓa ba ne. To malam Taɓa da habil habin ne. tabbati ya da abin. Kace shekarun je ka fara sallar ko? Eh Kai ɗan wani yare ne? malam ni dan fillo ne. Ɗan fillo? Dan fillo. Sunan shi ma dan hullo ne sunansa. Sunan shi dan fullo ne. Shi taɓa. Ni shi ne sunan da ya ji almajirai suna ga taɓa-taɓayya. To shi kenan taɓa da habil habin ne. Tabbati ya da abila. Wataɓɓa ma a gane. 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 To kana ji ko? Ka je ka rike wannan sai ka dawo ka shi kenan. Na sha jari. Mene ne ma malam? Taɓa da habil habin. Tabbati ya da abila. Yauwa ba taɓa ba. Yauwa kar ka taɓa kayan wani fa. Yauwa. Ai ba ma taɓa kayan wani. Kar ka taɓa kayan wani. Ba ma taɓa kayan wani. To shi kenan ta yaje. Ba ma taɓa kayan wani. Yauwa kuma kar a ɓoye kayan wani. Malam ai ba ma taɓa kayan wani malam. Kai Allah sarki rayuwa. Ikon Allah. Wato wannan an gaji da satar agwagin ne yanzu kuma an dai kakkama a satar agwagin shikenan kai rayuwa kenan. Ina ganin irin su na ana ta kamo su Malam Sabiu ana wannan din su shikenan kai. Yaro ba Allah ji mana. Lafiya. Daga ina kake? Malam wallahi na je aika ne nan ne malam baba na ya aika ni nan. To kashe rediyo. To malam wannan ai rayuwa na ne wannan idan babu shi ba zai yi ba ne. Kashe. To malam. To ka san me yake so da kai? Malam ina jin ka dai kam. Babu kyau jin rediyo, babu kyau. Wani hadisi ne ya faɗa ne wannan kam? Babu kyau. Wane ne ya faɗa? Sabida kawo ka gani. A'a. A'a. Ka jin gaya ma babu kyau jin rediyo. Na ji babu kyau da kiɗa da sauransu duk babu kyau. Babu kyau ne. Kaga abu da baka sani ba sai in gaya ma naga ka zo kana wucewa. Malam baba na malami ne kuma bai taɓa gaya min irin wannan ba. Sabida ba son ka shiga damuwa da wani menene. Yanzu kullum ina ganin ka kana wucewa ta nan guraren kana wannan. Babana na so sosai malam kuma babana malami ne gidan mu ake zuwa ɗaukan darasin suka kam. To shikenan. Kowa na zuwa ɗaukan su suka rafa. Shikenan. Yawwa ni ma babana na koyar da ni irin wannan su suka nan da irin wannan wa'azi siga na ni ma ina yi. To shikenan. Yawwa ni ba za ka gaya min wani wa'azi ba mana. To. Yawwa kai da ubanka ba malami ba ne ba ma. Shikenan. A ina ne ma ka koyi malutaka ne kai kam ne ni. Kace ka dan gidan waye? Ni dan gidan ubaki ne. Malam. Ni dan gidan ubaki Kace dan ne. gidan waye ne kai? Ni dan gidan ubaki ne. Malam. Kaga malam ni karki kara kira na ma ki sake mini wani wa'azi irin wannan ba na so. Kina ji ko? Radio na ni zan ji ki rabu da ni. In za ka ji ki ji in ba za ki ji ba ki takura. Yawwa mun kuma yan aljanna ne idan Allah ya da aljanna wala shakka ne. Yawwa. Kai
ikon Allah ai haka muke fama. Wannan shi bai iya komai ba, wannan shi kuma yazo iya jin abu. To dan gidan uban waye ne shi, dan gidan wani malami ne wannan? Ok, ko dan ma na gane dan malamin. Dama ƴaƴan nasu haka almajiran masu suke. Bari shiga daga gida. Bismillah Allah. In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.